gaskiya Allah Allah ne. Ku saurara ku ji bidiyon nan da kunnen basira. Ba wanda ya san goben wani sai Allah. Kar ka rena wani yau, saboda baka san gobe ya zai kasance ba. Saurara. Allah ya jarabci wani mutum da 'yan mata guda biyu. Ɗaya ita take zuwa na ɗaya kuma ɗaya ta zo na ƙarshe. Kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk sanda aka jaraba wannan ce ta farko a ajinsu, wannan ita ce ta ƙarshe a ajinsu. Sai ta kai cinsa diyar kai baki da kokari, ƴan uwarki ta dage ta kaza za ta ce to baba ya zan yi nayi in gane na kasa gane. Abin mamaki waccan aka biya mata ta tafi ta yi karatu ita ko aka bata a gida tunda baki da kokari kai asara kuɗi. Tana nan tana tunanin to ita wai Allah ya halicce ta ne dan ta yi me to tunda bata ci chemistry ba me kenan Allah ya ta dan ta yi. Sai basira ya zo mata cewa to in kwara koyan ɗinki mana. Kayanta da aka sai mata na gida, saboda ka san kana cikin damuwa wani sai sha kwaya, wani yana cikin damuwa sai ga yana cin dan yatsansa, wani yana cikin damuwa sai kama yayya ga wani abu. Sai ta ga cewa bari in ɗauki riga ta in farke ta. Sai ta ɗauki rigar ta dukkan ɗinkin sai ta dinga farkewa, tana farkewa sai da ta mai ta pieces, ta mai da ita guntu sai kuma ta ce to na yi yaga riga na amma ba yaga ta ne ba, kan ɗinki na kwankwance ɗinkin. Sai ta ɗauko pieces ɗin ta tara, sai ta ce bari ta ɗauko yadi ta yanka shi akan shaf ɗin wannan pieces ɗin. Sai ta siyo yadi ta ɗinka kawai shikenan, sai ta sa zare da allura sai ta haɗa, sai ta ga riga ta tashi. Sai ta ce to ita yanzu tunda ta kasa abu a sai mata keke. Namiji da yake na sai mata keke mara ƙoƙarin aka sai mata keke. Shikenan sai ta farke riga sai ta ɗinka, sai ta farke sai ta ɗinka, sai ta siyo yadi sai ta ɗinka, sai ta sa, in ta sa kuma sai a ga wata kalar, sai yara su ce la ina kika samo riga, ta ce ni da ɗinka a bata dan Allah ne ma za ki ɗinka mu. Sai kawai yarinya sai ta fara ɗinki a unguwarsu, ta fara ɗinki sai kawai ta ce babanta da Allah tana son a sai mata wani keken. Aka sai mata dan ba ta jari kaza ana nan sai ta ce da Allah a yi mata rijista za ta yi kamfani. Sai abu yana tashi sai gashi har ta mallaki kamfanin ɗinki na blouse da kayan mata. Sai ga yarinya ta yi kuɗi. Waccan da ta gama karatu bata samu aiki ba sai ta zo sai ta bata manajan kamfanin nata. Ta dinga taimaka iyayen. Kafin ka ce mai mala yarinya ta burin kasa ta yi arziki, amma kuma makaranta ba ta da ƙoƙari. Ashe in ka ce kifi sai ya fito daga ruwa ka takura shi. In ka ce zomo sai ya shiga ruwa ka wahalar da shi. Allah ya yi zomo ne don ya rayu akan tudu, in ya shiga ruwa matsala ne. Allah ya yi kifi don ya rayu a ruwa, in ya fito matsala ne. To kowa ka bar shi a inda Allah ya ajiye shi kaga amfanin da zai yi. So duk ranar da kifi ya ce shi sai ya fito waje yadda zomo yake, to ya jefa kansa a matsala. Haka duk sanda zomo ya ce shi ma sai ya shiga ruwa ya yi iyo kamar yadda kifi yake, to sai ya kashe kansa. Ko haka ajiye shi a inda yake. So da haka mu daina saurin wulakanta da tozarta 'ya'yanmu don ba su da ƙoƙari. Mu jira mu lallashe su mu ga me Allah zai mai da sunan gaba. Allah kenan. Gaskiya Allah Allah ne. Allah subhanahu wata'ala dai ya buɗa mana. Allah ya yalwata wa kowa da kowa. Allah ya ba mu ikon cin jarabawa. Kada mu rena wani. Allah ya buɗa mana.